Ganɗa dai dasashi ne na cikin baki da yake can saman baki, ƙurya da hanƙa. Idan mutum ya ɗaga tsinin harshensa ya lanƙwasa sama ta cikin baki, zai ji wani ɗan tudu tamkar kunya. Daidai wannan kan tudun ita ake kira ganɗa. A yayin da iska ta fito daga cikin huhu ta biyo ta maɗaukai har zuwa mararraba, inda daga nan za a doɗe kafar da ta biyo ta kogon hanci domin iskar ta samu damar ficewa ta kwarmin baki. A yayin da iskar ta iso kwarmin baki, mutum yakan ɗaga sashe na doron harshensa ya taɓi hanƙa ko kuma ya kusanci hanƙar ko ya matsi hanƙar domin su samu damar haɗewa tare su sarrafa wannan iskar a yayin furucin ƙwayoyin sautukan da ake kiransu da ganɗawa. Waɗannan sautuka su ne kamar haka. Da farko akwai harafin C, wato C kenan. Sannan akwai harafin tsa, wato ts kenan. Akwai harafin ja, wato ji kenan. Akwai harafin ka, wato k kenan. Waɗannan da wasunsu su ake kiransu ganɗawa. A yayin da kowanne daga cikinsu akan kira sa da baganɗe. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.